yanzu ku duba ku ga jama'a irin bala'in da al'ummar Najeriya ta fada ciki a wannan shekarar da ta wuce zuwa wannan shekarar da ta dawo. Amma tare da haka ba raɗiwar haka fa ba ma tare a nan gurin muna tafsiri haka ne ko ba haka ba, saboda masifar corona ta zo ta watsa kowa jama'a. Duk aka je aka yi ta hayaniyar banza muka ce a haƙura a bar mu zo mu yi tafsiri, aka ƙi. Amma yanzu da uwar bari ta zo ta tsugunna wa kowa, gashi dole an dawo an zo ana tafsirin kuma. An ce in mun zauna za mu mutu, har yanzu Allah bai kashe mu ba, wataƙila ma sai ƙara lafiya da imani da Allah ramma yayi. Kai baka ji muryar sabana ta ƙara zaƙi kamar ba kamar bara ba? Kaga wannan ya nuna imani ya ƙaru kan imani. Kesa rungumar Allah da sallama wa da'awar Allah da miƙa lamari ga Allah fa shine mafitar duk musulmi wallahi, da barbaru da hikima da wayau da dabara wallahi ba zai tsina na maka komai ba a wannan rayuwar wallahi. Saboda haka ka tsaya kan layin Ubangiji, ka tsaya Allah ya ce kayi kayi, Allah ya ce kabari kabari, to in mutuwa ma ta zo fa marhaban bil mauti. Dama ai ba lazimi bane cewa dole sai mun ci gaba da rayuwa, da corona da ba corona idan mutuwa ta zo za mu mutu, haka ne ko ba haka ba? Amma babbar mutuwa, matsalar mutuwa shine in mun mutu me za mu tara a gaban Allah, in mun mutu menene makomar mu? Shine wannan ya kamata mu damu mu dinga daga hankali, ba wai mu mutu ko kaza zai iya kashe mu ko wani a makamancin haka ba. Saboda haka masu imani idan suka ji wa'azi, suka ji fadakarwa, suka ji jan hankali, wannan abin kara musu imani yake, ya kara musu nutsuwa, ya kara musu kwanciyar hankali, ya kara musu sakankancewa da Ubangijinsu. Amma munafukai da kafirai duk abin da suka ji daga gurin Allah ba sa yarda da shi. Shi yasa Allah fa yana wannan maganganu ne duka dan ya kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da daga dukkanin maganganu da kafirai da munafukai suke antayawa akan sa cewa ƙarya yake da abin da yake karanta musu. Abin da yazo da hi ba gaskiya bane, abin da yazo da hi shine yaje ya zama ma ya rubuta da kansa, duka babu abin da basu faɗa ba. Sun faɗi cewa mawaki ne, sun ce mahaukaci ne, sun ce asatirul awwali nakta tabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ba abin da basu faɗa ba. Tatsuniya ce, hira ce, kai suka ce abin nan yu'allimuhu bashar, wani mutum ne ma yazo yake karanta. Qad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, mun sani Allah da kansa yake ga manzon Allah yace wallahi mun sani, innahum lalle su yaquluna, kullun suna budar baki suna cewa innama yu'allimuhu basharun, ai dan adam ne ma dan uwansa ya zauna ya koya masa wannan abu, ba Allah ne ya turo shi ba.